La création de la Confédération des États du Sahel est saluée hors des frontières des États membres. Depuis Naples en Italie par exemple, un mouvement regroupant la diaspora de l'AES a tenu un meeting de soutien aux autorités des trois pays. Ces ressortissants donc du Niger, du Mali et du Burkina appellent l'ensemble de la diaspora à soutenir ces États résolument engagés pour une indépendance réelle. Wenyam Achille Kabouré, le commentaire. Un meeting de soutien aux autorités des États de l'AES, Alliance des États du Sahel, à Naples, en terre italienne. Organisé par le mouvement patriotique pour la défense de l'Alliance, cette mobilisation est une preuve de solidarité selon ce mouvement qui compte renforcer les liens entre institutions et diaspora des États du Sahel en Italie. Pour les organisateurs, le moteur AES démarré ne s'arrêtera pas et il faut se donner tous les moyens pour l'accompagner car c'est une question de souveraineté. Le sort de nos pays ne se décidera plus à Londres. Le sort de nos pays ne se décidera plus à Washington. Le sort de nos pays ne se décidera plus à Paris. Nous voulons être indépendants et nous allons lutter pour. Et je vous exhorte à vous mobiliser. Vous êtes tous autant que vous êtes ici, vous êtes des VDP. Et je vous exhorte à vous organiser et à aider nos vaillants combattants dans nos pays. Ce mouvement qui promet de faire sien les objectifs de l'AES se donne comme mission de défendre ses idées et de plaider auprès des partenaires internationaux pour un soutien accru afin que ce élan de libération ne s'estompe pas. Le mouvement regroupe en son sein les ressortissants de l'Alliance des États du Sahel. D'autres nationalités sont à ce rassemblement de soutien à l'AES. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shahi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau mardi ce, yau mathulatha, mardi ta yi daidai da 9 ga wata na 7, miladiya 2024. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan bidiyo da na saka muku taro ne aka gabatar a ƙasar Itali na goyon baya da ba da ƙarfin gwiwa da jajircewa da dawwamuwa ga wannan ƙungiya tamu mai albarka wadda shugabanninmu Niger, Burkina, Mali suka kafa, ita ce AES. Wa'annan bayan Allah mazamna ƙasar Itali su yi sucen, su yi taro, su nuna ma duniya goyon bayansu na fita ƙasar Niger da Burkina da Mali daga ECOWAS, su nuna ma duniya goyon bayansu da yardarsu da jin daɗinsu da farin cikinsu da waɗannan ƙasashe guda uku suka nuna jajircewa suka kafa ƙungiyarsu AES domin taimakon al'ummomin da ke cikin waɗannan garuruka Niger, Burkina, Mali. Ba don komi ba, saboda ECOWAS babu radda shugabanninmu za su taɓa dawo a cikin ECOWAS. Domin ECOWAS ƙungiya ce ta Yahudanci. ECOWAS ƙungiya ce wadda a wanga lokaci wato karnan farauta ne na Turawa. Duk inda ake so a cuta ma African, to za a zo da abin da ake da bukata a cuta ma African a ECOWAS, sai shugabannin su haɗu su game kanu sai su zo su cuci talakawansu. To saboda haka waɗannan shugabanni namu masu albarka, Allah ya ƙara ɗaga darajar AES. Allah ya ƙara kiyaye wa wannan ƙungiya ta AES. Suka hito suka nuna jajircewa, suka ce su babu su a cikin ƙungiya ta ECOWAS. Pau.
haihata ba su ba ita. Kuma shinta in ba nan da shike mutanen gare na cikin ECOWAS ba da su da magoya bayan su babu hankali, da abu ma ya kai matsayin da za a ce ma mutum bai da hankali. Kai na ka koma ganga, ka shirya makamai, ka shirya rundunoni, kuna barazana da ku da sojojinku kun shirya tsaf, a ba ku dama za ku zo ku rugushe Nijar gaba ɗaya da duk wanda a cikinta. Mutanen Nijar ba su ji tsoron waɗannan magunguna naku ba, sun ji tsoron Allah, domin Allah shine mai yi. Suka mai da al'amuransu ga Allah, suna ta addu'o'i, suna roƙon Allah, suna cewa kuma ga hayya mai so shi shigo, sai dai uwa ta aihi wani ɗan ɗa ba shi ba. Allah ya kauda wannan yaƙi. An ka ɗauki matakai na cutar da ƙasar Nijar. Duk wani takunkumin da ba a taɓa samu kowa ba duniya da an ka samu Nijar, shi da a durƙusar da mutanen da ke cikin Nijar. Sun ka ce dai sun riƙe Allah, ku riƙi Faransa da Hajja babba. An ka kasa, yau sun ka kasance suna a cikin tsanani. Ba Nijar kibba. Yanzu saboda girma Allah ina maka tambaya ɗan uwana mai hankali. Yanzu akwai hankali ga mutumin da ya yi maka wa'anga abubuwa. Wata rana kuma sai shi mance da wa'ancan abubuwa, shi to shi ce ku to ku shirya ku zamna ku tai tare ku da shi. Shin ta saboda Allah ne ka tambaye ka matsayinka mai hankali musulmi, shin kana iya tai tare da wanga mutum? Ka baka ka amsa dan girman Allah. Kana iya tafiya tare da wanga mutum wanda ya ɗauki matakai na shi gina rame shi turbuɗe ka da ranka da su da karran farautar su. Allah bai ba su nasara ba. Sa'annan yanzu ga dai ya ga ta ƙare mishi. Sa'annan kuma sai shi to shi ce awo yare da yanzu in baka taho ba ya baka da nawa zuwa wai sabuwar shekara 1 ga watan sabuwar shekara. Ana so a kai 2035 ma. Babu radda wannan garuruka za su dawowa a cikin ƙungiyar ku ta zalunci, ƙungiyar Yahudawa, ƙungiyar babbaƙun Yahudawa na Nijar, azzalumai karnan farautar Turawa. Saboda mu rige mun gama ku da Allah, mu rige ku mun ce Allah, mu rige mun dogara da Allah, mu da babu mai yi sai Allah, mu da babu wanda isa shi sai Allah, mu da Allah shine Allah. Duk abin da ba Allah ba Allah na ba, kuma bai taba zama Allah har abada. Saboda haka babu radda za ku taba cin nasara akan waɗannan garuruka guda uku, Niger, Burkina, Mali, da izinin Allah. Saboda haka Allah muna roƙonka da sunayenka mafi kyawu da sifofinka madaukaka, wa'anda muka sani da wa'anda bamu sani ba, idan aka roƙe ka kana karbawa ya Allah. Allah muna roƙonka, Allah ka tsare wannan kungiya ta AES. Allah ka tsare wannan kungiya ta AES. Wallahi har Turawa suna jin daɗi game da irin walaƙaicin da aka yi ma African yau da suka hito suka nuna jajircewa suka kawo kungiyar su ta AES. Har Turawa dai suna jin daɗi, balle kai bakin ba Yahude wanda kace kai musulmi kake, kana goyon bayan wai ECOWAS ba dan koyi ba da a cuta ma al'umman musulmi. Allah dai shi waddanka, musulunci ka bai yi amfani ba wallahi. Saboda Allah ka tsare muna wannan kungiya ta AES, Allah ka tsare muna shugabannin mu na AES, Allah ka tsare muna shugabannin mu na AES. Allah mun baka amana wa'annan shugabanni na AES. Mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Chani, Allah ya daga tutar ƙasar Nijar, Allah ya ƙara darajar ƙasar Nijar, Allah ya lullube ƙasar Nijar da arzikinsa, Allah ya lullube ƙasar Nijar da rahamarsa, ruwan sama masu albarka da abinci mai yalwa Allah ka saukar da shi a ƙasar Nijar. Allah ka tsare mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Chani, Allah ka tsare mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Chani, Allah ka tsare mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Chani, Allah ka kiyaye mu shi, Allah mun baka amana shi, Allah ka karfafar da shi, Allah ka kare shi da sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da karnan farautar su da suke haushi a cikin yanar gizo na TikTok. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.